Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fura, kashi na 11. Sai yau ka tuna da ni a garin nan Aliyu? Shekarar ka nawa yanzu? Tunda na je aka ce min kana nan nake zarya gidanku, amma kullum na zo a ce kana makaranta. Haba Aliyu, ni ban ma san kin san ina nan ba, kuma ita ummin da ta gaya miki ba ita ce ta koro ni ba? Ai kai ka jawo komai, idan bata koro ka yaya za ta yi da kai? Ai shi ne ni ma ai na koma gefe. Gara da ka koma gefen, yanzu ma da ka sani ai da baka zo ba, wato sai a barka ka yi abin da kaga dama ba. Ɗaure fuska Aliyu ya sosai yana zaune falon Hajiya Rukayya cikin kakin sojojinsa fuskar ran tasa kirtim. Lamshe ido ya sanna ya ce ina yaya Fahad? Yana wancan ɗakin, ta nuna masa da hannunta. Kallon ɗakin ya sanna ya sake cewa ya jikinsa fa? Jiki alhamdulillah, amma akwai wani ci gaba? To alhamdulillah yana nan dai a yadda yake. Har cikin ransa ya ji babu daɗi. Miƙewa yana ƙoƙarin nufar ɗakin Anti Rukayya ta ce yaushe za ka je gida? Yanzu yaya Fahad kawai zan gani na wuce. Can gida nake nufi gurin ummi. Dan waigowa ya kalle ta sannan ya ce anti ita fa ta koro ni ba za ni ba sai ita ta neme ni. Haka ta ce min ita burinta in zauna gidan ubana. Miƙewa anti ta yi ta bayansa cikin dariya take faɗin ɗan auta sun yi faɗa da ummi. Ba fa a san ranta bane ba, ni ma ai ba a san raina bane. Da haka suka isa ɗakin Fahad ɗin cikin wani irin farin ciki. Fahad ɗin yake kallon Aliyu domin rabansu da juna sun daɗe sosai. Zama ya gefensa yana mai ƙura masa ido ko ƙiftawa babu. Idan Aliyu cike da ƙwalla ya kama hannunsa yana faɗin yaya Fahad ni ne Aliyu, yaya kake, ya jikinka? Buɗe baki yake cikin ƙoƙarin amsawa da irin maganarsa wadda ba a ganewa sosai. Hawaye ne ya zubo wa Aliyu cikin sauri ya kawar da kansa. Ya share sannan ya sa hannunsa cikin aljihu ya ciro kuɗi. Ya sa a hannun Fahad yana faɗin gashi in ji ummi ta ce na kawo maka. Amsa ya da murna akan fuskarsa. Miƙewa Aliyu yana faɗin bari in je in nuna mana in muna tare zan dawo kaji. Amsawa ya yayin da Aliyu da Anti Rukayya suka fito har motarsa. Bayan ya shiga ya zauna ta kalle shi ta ce auta an girma, to yaushe za ka yi aure? Ga ka yadda kai ƙatoto kuwa, don Allah ka je ummi ta ganka. Anti yaushe rabanki da can? Shekara 2, amma na kusa komawa. Tada motar ya tare da faɗin idan kin je ki gaishe ta, amma ban da innawo. Cikin dariya ta ce ita kuma innawo me ta maka? Ita ce nan ta zuga ummi ai. Tada motar ya ba tare da ya jira mai antin za ta ce ba. Ana kiran sallar magariba suka iso kofar gidan. Kallon Aisha ya miƙa mata takardar tare da nuna mata cewa wannan bayanin nata ya nuna wannan ne gidan. Na haka ki shiga ki amso min cikon kuɗi na. Ganin kamar bata gane ba, ya mata kamar maganar kurame har sai da ya ga ta ɗaga kai sannan ya zauna saman motar tare da faɗin ina nan. Ita kuwa Aisha gidan ta nufa duk da cewa girman gidan ya bata mamaki. Cikin ɗaɗɗar ta shiga bugawa. Tabɗijan. Gaskiya ya kamata iyaye su ɗauki darasi a nan. Ko ba komai, wani lokacin iyaye sukan dinga tsananta ma yaransu akan abin da bai kai ya kawo ba. Su a ganin su tarbiyya ce suke koya musu. Kuma yaro yana da wani abu duk abin da ya ga ana tsananta mashi a kai, ko da abin bai je ya dawo ba, to fa shi yake ƙoƙarin aikatawa. Wanda a gani na duk abin da zaman lafiya bai kawo ba, to tabbas tashin hankali ba zai taɓa kawo sa ba. Tun farko inda iyayensu sun bi abin a hankali, da yanzu hakan bata faru ba. Yanzu a gari ya waya idan har iyayen Aisha suka samu labarin ta gudo har Najeriya wajen Aliyu. Sannan ko yara wani lokacin da nasu laifin iyaye ma. Iyaye fa sun fi ƙarfin wasa, duniya da ka rasa iyaye ba za ka taɓa samun wasu ba, kuma duk abin da muka ga iyayenmu suke yi mana ba wai don ba su son mu bane ba. Aiko dai suna yi ne don su gama sun kare martabar mu da mutuncin mu, sannan kuma su sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora musu. Kowa ya aikata daidai ba shakka zai ga daidai. Amma dai wannan ya zama izina a wurin iyaye kai har ma da mu yaran su. Tun ba a je ko ina ba, a wannan labarin ya fara bayyana irin darasin da yake ɗauke da shi. Ubangiji Allah ka bamu ikon yi wa iyayenmu biyayya a dukkan wani abu da suka ɗora mu a kai, muddin bai saba maka ba. Ya Allah ka sa mu gama da iyayenmu lafiya. Waɗanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama, amin ya rabbi. Ƙwanƙwasawa take yi a hankali cikin sanyin jiki. Daga can ta ji an fara buɗe gidan. Mai gadi ne ya leƙo ya kalla Aisha tare da faɗin yaya dai? Cikin Fulanci ta yi magana wadda baya iya fahimtar komai sai Aliyu da take kira. Cikin tsananin mamaki ya ce Aliyu? Iya saninsa dai Aliyu ko magana ba cika yin ta yi ba. Tsare ta da ido yayi. Neman sa kike yi Aliyu? Tunawa da ya Fulatanci take ji ya sa shi ya ce Aliyu baya nan. Wannan mutumin da ya kawo Aisha ne ya matso yana faɗin
Wai shin baka fahimci sunan wanda take kira ba ne? Ko ban san gidan yake ba? Ito a nan ma dai akwai Aliyu amma ina tunanin ba wanda take nema ba ne. A'a sam nan ne. Gashi nan zanen hannunta. Wannan yarinyar baƙuwa ce ba 'yar gari ba ce. Tun daga sauran rana nake yawo da ita a cikin motar na. Yanzu dai buɗe mata ta shiga ta amso min kuɗi na. Gurin wa? Aliyu take kira kuma Aliyu baya nan. To ai sai ka buɗe mata ƙofar ta shiga ta jira shi ko? Na dade ina yawo da yarinyar nan ba inda zani da ita kuma. Tsaki mai gadin yayi sannan ya juya ya rufe gidan. Cikin wani irin yanayi Aisha ta juyo ta tsugunna a ƙasa saboda yadda ƙafarta ta gaje. Ga tarin yunwa a tattare da ita. Ganin yayi duhu ta fara hawaye gaba ɗaya cikinta ciwo yake mata. Ga wani masifaffiyar yunwa da take ji. Mutumin ko na nan zaune sai masifa yake. Yayin da Aisha ta tsugunna a gefe tana share hawaye. Wata katuwar mota ce ta shigo layin yayin da duk hankalinsu ya karkata kanta. A hankali har ta ƙaraso gurinsu. Nan suka fahimci gidan za ta shiga don haka suka kauce. Get ɗin gidan aka buɗe yayin da motar ta sa hancinta cikin gidan. Fitowa Aliyu ya daga cikin motar da saurinsa domin gani yake kamar Aisha ce a waje. Idan kuwa ba Aisha ba ce lallai suna tsananin kama. Yana dab da shiga gidan mai gadin ki faɗin. Ranka ya daɗe, akwai wata bafillatana ta zo ba ta jin Hausa, amma tana kiran sunanka. Aliyu bai bi ta kansa ba, yayi waje cikin tsananin mamaki yake binta da kallo, yayin da ita ma ta yi saurin miƙewa tare da tsare shi da ido. Aisha, Aisha ke ce anan? Ba gizo ido na yake min ba? Kwalkwalta da ido har yanzu tana kallon sa. Gani take kamar ba shi ba, sosai ya canza mata. Yayi wani irin ƙato ya tara ƙasin ba, ga kuma kayan sojoji a jikinsa. Ƙara matsawa ya dab da ita tare da dafa kafaɗinta. Yana faɗin ki min magana mana, in ji murya ki ke ce haka? Faɗawa ta yi jikinsa cikin fashewa da kuka, yayin da ya saurin rungume ta tsawon lokaci. Sannan ya fara ɗan dukan bayanta tare da cewa ya isa cikin harshen Fulatanci. Mutumin da ke zaune ne saman motar ya ce, ta zo gari ita ba Hausa ba, tun ɗazu nake bulayi da ita a garin nan. Ta san ba ta jin kowane yare, me zai sa ta zo nan? Cikin sauri Aliyu ya ɗago Aisha daga jikinsa, sannan ya juya ya kalli mutumin yana faɗin, kai me kake jira? Cikin firgici da tsawar da ya masa ya ce a'a, ni cikon kuɗi na za a bani. Hannu ya sa aljihu ya ciro kuɗin da bai san ko nawa bane ya miƙa masa. Cikin sauri mutumin ya bar unguwar yayin da Aliyu ya tattara hankalin shi gaba ɗaya. Gun Aisha yana faɗin, ke da ba Aisha, ya aka yi har kika zo nan? Wasa da hannunta take yi cikin sunkuyar da kanta tsawon lokaci. Kallonta ya sannan ya murmushi tare da cewa har yanzu dai ana nan ba a bar wasa da hannun ba. Juyawa ya kalli akwatinta sannan ya sake cewa ina jin ki, ke da wa kika zo nan? Ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba ta ce ni kaɗai. Cikin sauri ya zaro ido, ke kaɗai? Har yanzu idonta a ƙasa ta ce i. Shiru ya tsawon lokaci yana kallonta, tsarguwa ta da kallon da don haka ta ƙara saukar da idonta ƙasa kafin ta ji yana faɗin. Aisha ashe baki da hankali? Ina nan ina yaban halayenki, yanzu ke kaɗai kika kamo hanya? To a gida an san kin taho? Kanta ta girgiza alamar a'a. Na kika ce masa zaki. Muryar ta can ƙasa ta ce gidan babana. Shiru ya sake yi tsawon lokaci sannan ya sake cewa amma dai baki da hankali Aisha. Ta yaya zaki baro gida babu izinin kowa? Kina da hankali kenan? Kina tunanin idan suka lura baki can wani irin tashin hankali za su shiga? Wasa take da hannunta yayin da hawaye ya fara sauka akan kumatunta. Cikin tsare ta da ido ya sake cewa Aisha, kina son mu ƙara shiga cikin wata matsala ko? Girgiza kanta ta yi da sauri yayin da ta share hawaye tare da saurin tsugunnawa. Ta ɗauki akwatinta ta juya a fasace ta fara tafiya. Kallo biyu ta da shi zuwa can ya ce mata ina zaki? Tafiya kawai take yi don haka ya sake cewa zo nan. Ganin ta ci gaba da tafiya ya sa shi ɗaga murya tare da faɗin. Aisha kina ji na ce ki dawo ko? Ganin har yanzu tafiya take ya sa shi ya bi bayanta. Abanka da namiji nan da nan ya cin mata. Akwatin ya karɓa sannan ya ce mata juya mu je. Ina miki magana kina tafiya? Yanzu ba da bane ba sai na miki duka. Wuce mu je. Juyawa ta yi kamar yadda ya ce yana gaba da akwatinta a hannunsa yayin da take bin sa a baya tana share hawaye. Har cikin gidan suka shiga yayin da ya doshi wani babban ƙofa da akwatinta a hannu. Duk da cewa ma'aikata na ta miƙo hannu yana girgiza kai. Cikin wani ƙaton falo suka bayyana yayin da ta ji ya buɗe murya yana kiran Minat. Durowa Minat ta daga gado tana zare ido tare da kallon Islam tana faɗin na shiga uku. Kamar yaya Haidar ne ke kira na ko baffa ne? A'a kamar dai yaya Haidar ɗin ne. Cikin zaro ido Minat ta ce ban taɓa jin ya kira sunana ba. Ke fa Islam yana kiran sunanki? Kafin da bada amsa suka sake jin wani kiran wannan karan duk su biyun ya kira. Minat Islam. Kusan a tare suka amsa tare da saurin fitowa. Akwatin ya miƙa wa Islam da ke gaba sannan ya kauce Aisha ta bayyana yana faɗin ga baƙuwa. Ku je da ita ɗakin ku ta wanka ta ci abinci. Amsa suka yi yayin da ya kalla Aisha ya ce ki bi su ki wanka ki ci abinci. Wucewa ta yi kawai kamar yadda ya ce. Binta ya yi da kallo har yanzu fushi take yi.
Da haka ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, na yi farin ciki da zuwanki, cikin harshen Fulanci. Jiyowa ta ɗan mai wani irin kallo wanda ya sa shi ya sake sakin murmushin. Misalin ƙarfe 9:30, Islam ta shigo ta ce mu je yaya yana kiranki. Wani irin kallo ta wa Islam cikin rashin fahimta. Suna ko magana ta mata ganin dai ta ki ganewa ta fito zuwa falon Haidar ɗin. Tana faɗin yaya ina ta magana bata kula ni ba. Limshe ido ya tare da faɗin ba ta jin ki ne, ki kamo hannunta kawai. Ai har kamo hannun nata na yi ta ƙi. Kawar da kansa ya yi murmushi sannan ya juya ya ce, kin iya French? Minat dai tana yi kaɗan kaɗan. Ki ce mata mata French za ta amsa ta. Juyawa Islam ya ta zuwa can sai ga Minat da Aisha. Aisha na shigowa Minat ta fice. Kallo ya ta bin Aisha da shi tsawon lokaci. Ita kuwa zama ta juyo masa baya tsawon lokaci yana kallon bayanta. Zuwa can ya miƙe ya dawo kusa da ita yana faɗa, har yanzu kina fushi? Aisha dan na miki faɗa kike fushi? Har yanzu kina nan da halinki ko? Hawaye ta fara sharewa can ƙasa da murya ta ce, baka yi murna da ganina ba. In ji waye ya gaya miki? Waye ya gaya miki? Na yi farin ciki da ganinki fiye da yadda kika yi farin ciki da ganina Aisha. Na fi son a ce ni ne na biki ba ke ce kika biyo ni ba. Saboda darajar ki ta ƴa mace. Ni namiji ne. Dan na biki ba wani abu ne ba. Yanzu me yake tunani idan kakarki ta fahimci haka? Shiru Aisha ta kwalla ta idanta. Ci gaba da cewa na yi farin ciki da ganinki. Kin girma Aisha, amma farin cikin ba shi zai hana na gaya miki gaskiya ba. Ina son ki sani cewa mai son ka shine yake gaya maka gaskiya. Kin riga ni kamo hanya ne kawai, amma har yanzu kina zuciyata. Yanzu mu bar wannan maganar. Ina ummina, kina ganin ta? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce muna haɗuwa a hanya. Ina wufa, ita ma haka. Har yanzu baki shiga gidan ba, baki shiga gida? Kai ta ɗaga. Baki zaki buɗe in ji muryanki. A hankali ta ce ban sake shiga ba. Wani irin kallo yake mata na ƙasan ido, cikin ransa yake yaba halittarta. Allah yi mata sura mai kyau da ɗaukar hankali. Ta yi wankan da ta canza kaya, sai dai su ma irin ɗinkin ɗazun ne dai duk sun kama ta. Dan ƙaramin gyale ne kawai ta sa a kanta. Ko ɗan kwali babu sai baƙin sumarta yake hangowa yana ƙyalli. Kallonta da ya yi na tsawon lokaci sosai ya saukar mashi da kasala irin wanda bai taɓa ji ba. Cikin ransa koyon rai ina ma a ce matarsa ce ta aure suke zaune tare a daidai wannan lokacin. Idan sai ya sake kaiwa kan ƙirjinta, ganin su cike ta ya sa shi saurin lasar leɓensa ba tare da ya shirya ba. Cikin ransa yake ƙara tabbatarwa lalle Aisha ita ce matar da ya dace ya aura. Duk da cewa a baya ba soyayya suka yi ba, amma yanzu ya tabbatar wa kansa cewa yana son Aisha. Haka ita ma ya tabbatar soyayya ce ta kawo ta wadda a da suke gani kamar ƙauna ce. A cikin ransa ya ci gaba da cewa yanzu haka take yawo a Cameroon, nonuwa lintsim-lintsim. Kawar da kansa ya zuwa can ya jiyo idonsa cike da kishi ya ce, samarinki nawa? Jiyowa ta kalle shi can ƙasa ta ce da yawa. Da yawa ko? Har kina saurin faɗa. Ai dama na san za su yi yawa, tunda kina yawo a haka, kin girma ƙatuwa da ke kina yawo kai ba ɗan kwali. Ko da dama can haka kike ko? Baki damu da suturta jikinki ba. A nan ba zan yarda da wannan ba. Cikin sauri ta sake juyo mashi baya a karo na biyu. Miƙewa ya dawo gabanta tare da miƙa hannunsa ya roƙo nata. Yatsanta ya riƙe yana murzawa karon farko a rayuwarsa. Da hakan ta faru. Da haka ya saurin limshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. A hankali yake murza hannunta wanda zoben sai ke kai. Cikin matsanancin farin ciki ya ce Aisha kin haɗu. Kin nuna min ƙauna, ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwata. Kina da kirki Aisha, kina da natsuwa, ga kamun kai, ga kuma tarin ilimi. Tunda muka rabu nake tunaninki, ban iya magana da kowace mace ba, sai ke Aisha. Na yi zamana ne kawai saboda Ummi ta nuna zamana a nan shine farin cikinta. Na san Ummi tana son in rabu da ke kamar yadda 'yan gidanku ke son ki rabu da ni. Kuma har yau ban daina jin abin da nake ji a kanki ba. Kullum ƙaruwa ma yake yi, don haka na ƙi dawowa kawai. Hawaye Aisha ta share da hannunta ɗaya. Cikin ƙasa da murya ta ce ni ma wallahi yaya ban daina ba. Umma tana ta faɗa ba na kula kowa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Hada kan sai da na Aisha ya ce ni na fahimta Aisha. Yanzu mu yi tunani, kina ganin za mu yi aure? Iyayenmu za su bari kuwa? Kawar da kanta ta yi tare da share hawaye. Tana faɗin ban sani ba ya Aliyu. Limshe idon sai sannan ya buɗe tare da share mata hawayen. Yana faɗin ki daina kuka. Insha Allahu za mu yi aure. Allah ne ya ɗaura mana ƙaunar juna ba tare da ya yi shawara da mu ba. Da yardarsa za mu yi aure insha Allahu. Da ni ina tunanin in dai ban same ki ba zan yi aure ba. Ke fa Aisha za ki yi aure ki bar ni ne? Kuka ne ya ƙwace wa Aisha don haka ta yi saurin faɗawa jikinsa. Saurin rungume ta yi tsam a jikinsa tsayin lokaci.
sannan ya shiga lallashinta da ƙyar iya yakice ta a jikinsa domin ji yake yi kamar su dawwama a haka. Ki je ki kwanta Aisha, dare yayi. Hannunta ya riƙo ya kai ta har bakin ɗakin su Minat, sai da ya ga shigarta sannan ya juya zuwa ɗakinsa. Gado ya faɗa yayin da yake jin tamkar Aisha ta fama masa ciwon da ke ƙarƙashin zuciyarsa. Wani irin masifar son ta yake ji yana bin duk wani sassan jikinsa, wanda yake jin tamkar idan aka hana su aurenta zai iya mutuwa ma. Ga wani irin masifar tausayin Aishan da ya saukar masa, ganin irin yadda ta sadaukar da rayuwarta ta kamo hanya, jin ta kawai take yi a yanzu, ba shi da wani babban buri da ya wuce ya ga ya mallake ta. Tsantar kansa ya da zubar da hawaye don ya san akwai babban aiki a gabansa. Baya ga haka ma, yau ɗaya da ya haɗa jikinsa da na Aisha, duk yana jin sa a birkice, don haka ya kwanta kawai ya rubda ciki, yana cire ƙwallon da ke taruwa gefen idonsa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Miyuba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.